saurara dan gwari gwanin zance saurari kalamina. Tunda kin san ni na wuce dan ƙarya, in kin yi musun haka ne zan ban maki dokina. Kuma ki duba ki ƙara bincike sosai, ko gida bakwai a Kano bai sai maki zobe na. Ke tsaya ki jima dan na baki labari, sai na wuce dan gwata in har na an shiga dona. Tunda na san kawai zigar kawaye ce, burin su ki kyale ni in har kika kyale ni kin gwari. Dan gwari gwanin zance kai ka cika surutu don Allah ka kyale ni. To shi ma gayin ka na karya ne, ni na wuce tsarar ka bangan ka da mota. Ke wuce ta yi gida ki je ki yo wanka, dan a yanzu Saudiya mu za mu a bar suna. Wai a yau kin ji an faɗa a labarai, can kasar France an yi faɗa an rufe banki na. Ke tsaya ki ji har kamfanin da ke China wanda ke bugo jirgi ni na zuba jari na. Gashi duk bankunan kasar mu na ji shiru babu mai bayani dan sun ranci kuɗi gona. Tunda shi aure ai ya fi gaban wasa, dole ne amarya ni na gaya maki sirri na dan gwari. Kai haba ai yiri farin ango, ni na cika surutu har na yi barin zance. Tunda ka san ina to akan titi, ina wuce mai sauna to yin haka kunya ce. Ni a koda ina yawan tunanin ka, domin cika burina dan Allah ka zo zance. Kama hannun ka mu je gida ka gaida iyaye babu ya tantance. A sanya rana mu je a daura auren mu da kai, ni ka ji burina in zamo amaryar dan gwari. Ke taho zo mu te haba amarya ta, domin ki ga motata. Tunda na san hanyar kuna da ramu, shi yasa a bar suna tun waje na fakata. Jin kalaman da kika yi na so da kauna a gare ni, na ji daɗi har na gaya wa babata. Haba a bar suna ni ganin ki ya sa ni ina cikin nishadi, bar ma na kunna tabata. Bimbiya matso kusa in har na shiga motan nan, dan Allah ki turo dan gwari